amma farko abin da zan so gaya mana shine wannan covid-19 din ko corona virus da ake magana gaskiya ne, ba ƙarya bane, ba shaci faɗi bane, ba makircin yahudawa bane kamar yadda wasu suke kokarin su yada ko su nuna wa mutanen duniya, saboda su suna da wani irin kwakwalwa na tunanin komai makirci ne ake kullawa, komai wani abu daban ne. Har a yanzu da mutane dubbai suna rasa rayukansu ba mu ji a jikinmu ba. Illan wannan cutan mai girma dalili biyu ne. Yan uwa, kar mu ɗauka annoba wasa ne, annoba ba wasa bane. Wanda ya san tarihi ya san annoban amwas da aka yi zamanin sayyidina Umar, wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun fi ni sun fika imani, sun fi ni sun fika addu'a, sun fi ni sun fika komai a wajen Allah, har da al-asharatul mubashsharuna bil janna irin su da yawa daga cikin su Abu Ubaida ibn Jarrah da sauran sayyidina Mu'adh ibn Jabal, wanda a wani riwayan asharatul mubashsharuna shi ma yana ciki. Duka hanyar wafatin su kenan. Dubban asharatul alaf suka rasa ransu a wannan ta'un din. An yi tsawa'in da yawa a tarihin musulunci. Shekara ta 1215 an yi ta'un a ƙasar Masar da Sham da Falastin, ko da yake dama Sham tana cikin Falastin, wanda sai da kusan rabin al'umman wannan ƙasashen gaba ɗaya suka mutu daga wannan ta'un din. To ire-iren waɗannan ta'un din sun faru a tarihin ɗan adam da yawa, ba ƙarya bane. Abinda masana suke nunawa, wannan corona din kila ya fi muni akan kowane tsa'un da aka taba sani, saboda haɗarurrukansa wajen hanyoyin yaɗuwansa da haɗarin yanayin zamantakewan ɗan adam yanzu ba irin da ba. Da babu jiragen sama da za a yi tafiye-tafiye idan abu ya faru. Don haka abin da misali China suka yi wa mutanen garin Wuhan din nan, suka killace su waje ɗaya, suka hana shiga da fita, har suka samu suka shawo kan tsa'un din. To da wannan ba sai an killace ba, dama hanyar fitan da wahala, in ma mutum ya fita kan ya je wani gari ya rasu a hanya. Yanzu kuma zamani ne na jiragen sama da hanyoyin sadarwa mabambanta, ko da yake kasashe da yawa suna ta rufe iyakokansu, suna ta rufe filayen jiragen saman su da sauransu, amma duka dai wannan matakai ne wanda a irin wannan zamanin globalization to ba su da tasiri kamar yanda watan barnan zai iya fin muni idan ba kariya ta Allah subhanahu wa ta'ala ba akan irin waɗancan zamaninnukan. Da haka wannan cutan gaskiya ne. Sannan kamar yadda muka ce hanyar yaduwansa yana yaduwa da sauri. Mu kasashenmu ba irin kasashen turawa ba ne, da kasashen da suka ci gaba suke da asibitoci, suke da facilities, suke da hanyar arziki na cewa idan ma mutum ya kamu da cutan zai iya isolating kansa din. Mu za ka iya cewa fiye da 80 bisa 100 mu kuta yaumin ne, dole sai ya fita a ranar zai samu abin da zai ci. Saboda haka maganan ya kulla kansa a gida kaga mai wahala. Na farko kenan. Na biyu kuma a gidan ma bai da inda zai kulla kansa. Ɗakuna ne mutane 10-20 suna rayuwa a ciki, bayi mutane 30-40-50 suna amfani da bayi ɗaya da makamantan wannan irin rayuwar da ake yi kenan. Saboda haka kulla kan ma mai wahala ne. Don haka barnan da ta'un zai yi a irin kasashen mu Allah ya kare. Allah ya kare, mun tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Muna fatan kariyan Allah daga wannan bala'i, domin barnan da zai iya yi a irin kasashen mu ba irin barnan da yake yi a kasashen turawa bane, wanda suke da facilities na kare kai, suke da ci gaba na zamani da nau'o'in hanyoyi da dama da dan adam da ilimi ma na sanin cewa to me zai taba me ba zai taba ba. Mu har yanzu muna nan muna jayayyan wai akwai shi ko ba shi, muna nan muna wannan jayayyan. Akwai masu cewa ma ba zai kama bakar fata ba dan kauyanci da batan basira, ko shi jinin shi daga wani abu daban ne Allah ya yi da irin jinin bature ba. Oho, to saboda haka yan uwa dole ne mu shiga taitayin mu. Abin da zamu iya ba yawa, abin da zamu iya ba yawa, amma mafi girman abin da zamu iya shine addu'a, shine addu'a. Mu ci gaba da addu'a ga Allah subhanahu wataala ya sarrafar da wannan bala'i da kasashen mu ba za mu iya dauka ba. Allah ya kare mu, Allah ya mana katangan karfi da wannan jarabawa. Ba za mu iya dauka ba, kasashen mu ba za su iya dauka ba. Na karanta wani takrir ana maganan cewa shi ciwo ne da yake yaduwa cikin karamin lokaci. Su lissafin da suke ce in ya faru bayan kwana 5 zai iya linka kansa sau 3 ko sau 5, bayan kwana sati 2 zai iya linka kansa sau 300 ko 500. Wannan duka ana magana a irin kasashen da suka ci gaba ne, wanda takudan su da juna ba irin namu bane,
yanayin zamantakewar su ba irin namu bane, amma ka kaddara cuta ne da ake daukar shi idan wani ya taɓi waje ka zo ka taɓa bayan kwana ɗaya, idan wani ya taɓa abu ka taɓa bayan awoyi, idan wani ya yi tari a fuskanka, idan wani ya gaisa da kai a hannu bayan ya cire shi daga cikin jikinsa, to ka kaddara calamity da zai faru da mutanenmu idan irin wannan bala'in ya faru a kasashenmu. Zai wanda yake Abuja, yake a Sokoro ko yake Mai Tama zai iya isolating kansa, zai aka abin da zai iya shi ma shine isolation din. Maganin nan dai babu. Asibitocin nan a Nigeria dai ba asibitocin da za su iya daukan ko da mutanen street daya, ba mutanen unguwa daya ba, ba mutanen gari guda, ba mu da su, balle maganan facilities, ba mu da likitocin, ba mu da kayan aikin, ba mu da gadajen. To duka wannan wanda yake takama da kuɗi kuma ba hanyar da zai, kasashen da ma yake tunanin ya je neman agajin su ne suke can suna neman agajin yanzu. Daga can ne in mutum ya dawo yake zama abin tsoro yanzu. So haka wallahi ba abin wasa bane, kuma irin sukhriya da izgilanci da ake amai da shi abin joke, abin wasa, wannan yana sanya fushin Allah subhanahu wa ta'ala, yana sanya fushin Allah. Allah ya maka jarabawa saboda kekashewan zuciya, maimakon ka koma zuwa ga Allah ka tuba gare shi, ka nemi kariyansa, ka nemi lutufinsa da rahamansa, sai ka koma kuma ka mai da abin wasa. To ba karamin hadari bane. To ba yan uwa tun yanzu don Allah a ɗauki matakai, kamar yadda na ce da muka fara karatu, tun wajen karatu mu a rika nisantar juna wajen zama, ba kyama bane, shari'a ce ta koyar da haka, shari'a ce ta koyar da haka. A yi haƙuri da gaisawa har coronavirus ya wuce, ba sai an gaisa hannu da hannu ba, kowane da wane ne, kowane ne, ko kai da ɗanka ne, ko kai da abokinka ne, ko kai da iyalinka ne, ko yi haƙuri da gaisawa har zuwa lokacin da kuma duk matakai na yawan wanke hannu da abubuwan da aka yi umarni a rika wanke hannu da su, ba ruwa kadai ba, ruwa da sabulu, sanitizers, duk abin da aka yi umarni. Jiya ina ganin wani ba labari, da an bani labari zan ce ba gaskiya bane, bayan National Mosque ta ɗan iya abin da za ta iya yi na samar da hand sanitizers, duk wanda ya zo a ɗan ɗiga masa ya goge hannunsa saboda gudun kare shi da kuma kare waninsa daga shi. Amma na ga wani a zahiri mai ilimi ne, a zahiri ne dan boko ne, wayayye, amma da ya zo aka matsa sai an sa mashi, da ya mika hannun aka sa mashi sai ya karkada hannun haka. Ma'ana yana ganin duk wannan ƙarya ne kawai. To wallahi mu koma taitayin mu. Wasu suna amfani da addini su ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la adwa, wannan rashin fahimtar sunna ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce la adwa kuma shi ya ce la yu'radu mumridun ala musihin, ko ba haka ba? Saboda la adwa, abinda hadisin la adwa yake nufi, wato kowane abu yin Allah ne, ba yana nufin wani cuta baya iya tashi daga wani ya hau kan wani ba. Yanzu ka zo a wannan duniyar sai yau ka ce wai ba a daukan cuta, ai abin dariya ne, abin dariya ne. To amma abin da hadisi yake nufi shine Allah ne mai iko wajen ya dauki cuta daga wani ya sa akan wani, wato ba alaka ce hatniya ba. Kamar dai wancan hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa asbaha al-yawma min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi, ko fa amma man qala mutirna bi fadlillahi bi naw'i kaza wa kaza fa dhalika kafirun bi wa mu'minun bil kawkabi, wa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi fa dhalika mu'minun bi wa kafirun bil kawkabi. Me yake koya mana? Yana koya mana imani da Allah ne mai warkarwa. Kamar a ce magani ba shi ke warkarwa ba, a Allah ne ke sanya lafiya cikin magani a lokacin da ya so sai a warke. Wannan abin da la'adwa yake nufi kenan. Da haka yan uwa don Allah mu kula. Sannan idan har ya bayu aka ce a guji wuraren taro, kamar yadda na ce ba a wajen karatu na yanayin zaman mu ba daidai bane. Dole mu koyi zama nesa da juna, ba dan kyama ba, dan haka shari'a ta koyar. Ba ana kyama bane, amma shari'a ce ta koyar da haka. Kuma mu guji gaisawa da hannu da kowa, mu guji dukkan wani abu, mu yawaita wanke hannayenmu da wanke gidajenmu da gwargwadon abin da zamu iya. Duka wannan bayan addu'a. Idan aka ce a rufe masallaci kar a zo, to kai hakuri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya saukar wa addinin shine taɓi da ruwan sama, tabo da ruwan sama, yasa yace ayi sallah kowa ya sallah a inda yake, saboda tabo da ruwan sama shi Allah ya saukar wa addinin. Saboda ba maganan kishin addini bane, shi aka sauke wa addinin, amma saboda tabo yace kowa ya sallah a inda yake, balle saboda cuta mai kisa irin wannan. Saboda haka yan uwa duk abin da aka ce babu shakka, kamar yadda ake yawan faɗi cewa a yi sallah a zo matukan da halin da za a iya zuwa masallaci. Kamar wannan cutar zuwa yanzu masanan suna cewa baya yawo a iska,
baya yawo a iska. To tunda haka ne, idan aka zama nesa nesa da juna, aka zo masallacin amma aka tsaya nesa nesa aka yi sallah, ba komai. Idan hakan ya bayu, watan duka ina magana idan jagorori suka ce ai haka, jagorori a nan kuma su ne likitoci, su ne jagorori a nan wajen. Ma'ana hukumar lafiya ta ƙasa idan ta ce to lokaci fa ya kai ayi kaza, kada ka ce ai makirai ne, ma'aikatan yahudawa ne, yahudu da nasara suke aiki, ba su son mu je masallaci ne, da sauran irin waɗannan tunanin na ƙauyanci da yake sawa a kai mutane zuwa ga halaka. Idan har aka kai aka ce to yanzu lokaci yayi, Allah ya kare mu kada ya sa a kai zuwa ga haka din ma. Amma lallai kowane irin shiri kasashen mu ba su yi ba su da shi na karban irin wannan jarabawa. Ba mu yi wannan shirin ba, dan karka ji wai ya faru a China wata 2 sun yi containing, ya daina ci gaba da sauransu. Ko nan da shekara 100 idan ba rahmar Allah ba za mu kai inda suke ba. So ba mas'ala ce ta a cikin watanni mu yi abin da suke yi ba ko a cikin kwanaki. Mu da su da bambanci ta kowace fuska, ba mai yuyuwa bane mu iya haƙƙaƙa abubuwa. Abin da kadai zai yuyu muke fata shine Allah ya karya bar wannan cutar ya barke a ƙasashen mu. Dan Allah yana jarabtar mutane gwargwadon matsayin su ne, gwargwadon imanin su. To mu matsayin mu wata ina nufin in nace imani anan ina nufin gwargwadon ci gaban su a rayuwa, abin da za su iya dauka. To mu matsayin mu kasashen mu ba mu kai mu iya daukan irin wannan jarabawan ba, saboda yanayin zamantakewan mu da yanayin yanda al'umman mu muke cuɗanya da juna. Da haka a yawaita addu'a Allah subhanahu wataala ya kare. Amma lallai hatsari ne na gaskiya, ba ƙarya bane, lallai ba ƙage bane, lallai ba sana'antawan wasu bane don su karar da wasu. Wallahi cuta ce wanda ɗazu ina karatu na ce ya shafe shi, saboda cuta ce da mafi ƙarfin zato ɗan adam ya same shi daga dabbobi ne. To kuma za ka samu duka waɗannan dabbobin da ke yada irin wannan cutar dabbobi ne da shari'a ta hana ko dai cin su saboda wata hikima ta shari'a na Allah da ya san abin da bawa bai sani ba, ko ko a barin su ma a kusa da kai saboda cututtukan da suke ɗauke da shi. Amma ɗan adam ya bijire ya ci gaba da ta'amuli, jira ma yake kaman jira yake ya ji me Allah ya haramta ci, ya ce shi zai ci. To kuma daga cikin irin waɗannan abubuwan aka rika ɗauko irin waɗannan cututtukan. Da haka don Allah mu kiyaye, idan har saboda warin baki kadai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce mutum ya zauna a gida kar ya zo masallaci. To ina ga dan cuta an ce ku nisantar da junanku, ku nisanci juna a wajen sallah saboda tsoron mai yuyuwa wani, kuma shi cuta ne da wanda yake dauke da shi iya kwanaki masu yawa bai san yana dauke da shi ba, kuma wannan kwanakin bai hana ya iya sanya wa wani ba a cikin wannan kwanakin da shi kanshi bai san yana dauke da shi din ba. Dan haka don Allah duk matakan da aka yi umarni ya dauka mu yi hakuri, mu rika dauka, mu bada haɗin kai, duk abin da zamu iya na kare al'umma da kare kawunan mu da kare al'umman mu, to don Allah mu yi shi, kuma mu yawaita addu'a Allah subhanahu wataala ya kare mu, Allah ya kare mana kasashen mu, Allah subhanahu wataala ya kare mana dukkan kasashen musulmai da dukkan kasashen duniya. Allah ubangiji ya dauke wannan waba'in, wannan bala'in daga duniya.